zan yi amfani da wannan dama wajen jan hankalin matasa wajen neman ilimi. Bisa yanzu zamani ya canja, matasa ba su fiya ba wa neman ilimi gudunmawa ba ko kuma mai da hankalinsu wajen karatu. Sa'an karatun nan na addini ne ko kuma karatun boko, da abin da mutum zai ya kamata ya zauna yin shi da gaske. Kuma shi ilimi shine gishiri na rayuwa, wato kamar abinci in zaka ci babu gishiri ba za ka ji ɗanɗanonsa ba, to shi ma ilimi idan har babu shi to rayuwa ba za ta yi ɗanɗano ba kuma ba za ta yi daɗi ba. Shi sa Allah ya yabi waɗanda suke masu ilimi, yace shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ika wa ulul ilmi qa'iman bil qist. Kaga Allah yace shahidallahu, Allah ya shaida, annahu la ilaha illa huwa, cewa babu abota da cancanta da gaskiya sai shi, sai ce wal mala'ika, mala'iku ma sun shaida. Allah ya gwama shaida wasa da shaidawan mala'iku, sai ce wa ulul ilmi, da ma'abuta ilimi. Ulul ilmi a nan gudun abin da ake nufi su ne al'ulama rabbaniyin, su ne malamai ma'abuta ilimi. Kun ga Allah ya gwama shaida wasa da ta mala'iku da ta ko malamai, sai ce qa'iman bil qisti, Allah shi ne mai tsayar da adalci. Don haka wannan yake nuna mana tabbas Allah ya yabi malamai. To tunda Allah ya yabi malamai, wata gada ake hawa ya yan uwa har a zama mutum ya zama malami? Dole sai yayi karatu. Dole sai yayi karatu. Allah ya ce wa qur rabbi zidni ilma, kace ya ubangiji ka ƙara min ilimi. Da dama ayoyi a cikin alqur'ani da Allah madaukakin sarki yake bayani akan falalar ilimi da kuma fifikonsa akan wanda bai yi ba. Allah ce qul hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun innama yatadhakkaru ulul albab. Wa'anda suke masu ilimi da wa'anda suke ba su da ilimi za su yi daidai? Ba za su taɓa yin daidai ba. Saboda kama abota hankali ne suke lura. Mu sani cewa 'yan uwa, shi wato ainihin ilimi Allah maɗaukakin sarki yana sanya albarka ga mai neman sa. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace mala'iku suna shimfida fuka-fukansu a ƙasa domin yarda da abin da ɗalibin ilimi ya tafi nema. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace innal alima yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi hatta al hitani fil ma. Shi malami abin da yake sammai da abin da yake ƙasai duk suna nema masa gafara a gurin Allah, har kifayen da suke cikin ruwa. manzan Allah ya ce wa fadlul alimi ala al'abid ka fadlil qamari ala sa'il kawakib. Fifikon malami da wanda ba malami ba, shi bauta kawai ya iya, amma ba malami bane, baya neman ilimi, yana bauta ne ta Allah a bisa jahilci. Ka fadlil qamari ala sa'il kawakib, kamar fifikon wata ne akan sauran taurari. Kaga wata in ya fito ai duk disashe hasken taurari yake. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa su annabawa ba su gadar da zinare ko dirhami ba, wa inna ma warathul ilma, su annabawa sun gadar da ilimi. Dan haka wanda ya riko da shi to hakika yayi riko da wani babban rabo, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sannan a wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man ta'allama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah ta'ala la yata'allamuhu illa li yusiba bihi 'ardan min ad-dunya lam yajid 'urfa al-janna yawm al-qiyamah. Duk mutumin da ya nemi ilimi, ilimin nan ana neman shi dan Allah, amma bai nemi ilimi ba sai dan ya samu abun duniya. Wani zai ilimi dan ya kuɗi, wani zai ilimi dan ya samu abun duniya, wani zai ilimi dan ya shuhura, ya zama ya samu shuhura ko duniya ko mulki. To duk wanda zai ilimi dan wannan, to lalle ba zai ji kanshin aljanna ba. Ana so mutum yayi ilimi yayi shi dan Allah. Shi sa Allah ya ce innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Kadai dai masu tsoron Allah daga cikin bayansa su ne malamai. Kenan malami Allah ya siffanta shi daga cikin masu tsoron Allah. To ya kamata ƴan uwa da Allah ina nasiha, ɗaliban ilimi a dage da karatu. Karatu babu kamar sa. Shine abin da zai sa ma nutsuwa, shine abin da zai sa ma karbuwa a duniya da lahira, shine abin da zai kawo maka farin jini a gurin al'umma, domin kana faɗakar da su abin da zai tseratar da su daga azabar Allah. A nan nake cewa ‘yan uwa mu haɗu a zama na gaba. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.